zar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya tilasirin ya yi sosuwa. Salamu alaikum. Yan mata. Sannu. Barka da wuni. Yawwa, sannu. Ya gida. Lafiya. Na ce da Allah ina so. Kana so na? Ban gane na ba. Ina laifi. Wani baki da kai banza ma. Ni da ke akwai wani sirri wanda rai yake boyewa, komai za a yi mini danki zuciya ta ba ta gazawa, duk wuya da zafin duka kanke zanewa jurewa, ki sani Allah ya haɗa mu ansar babai tura rabewa.